Slate. Scene 11, episode 24, take 6. Scene 11, episode 24, take 6. Okay, nice. That's sure. Okay, let's go. Yanzu ya fita wannan yunkurin daga nan. Masu da kan kurawa. Ku rike ba aba. Allah ku tsaya a haka. Okay. Bala kana tsakiyar su, make sure ko sun yi movement din. Dan tsakiyar su da suka rabu, you are there. Let's shoot. Ya kallon sa daga kallon sai wata rana already yana kamar nan. Action. Sumayya. Ban san me yasa kike min haka ba. Idan ba za ki gyara mu'amala ta da mutum da shi ba. Abin da nake yi shi ne gyara. Sumayya ba za ki gane ba. Ya zama dole ma ku san yadda zai dinga tunkara al'amari. Ba dole ba ne. Ba zai kula ba. Ba ruwan inda bai shafe ki ba. Ki da Allah sake ni ba zan sake ki ba sai dai idan za ki cire hannuna a jiki. Saka ta. Ba zan sake ki. Ki saka ta nace. Ba za ki bi shi ba. Ki wata irin mai talauci ne, kin fi sama mutum ne, ya ana nuna miki hanya kina kaucewa. Cut. Assalamu alaikum masoya. Ina ma abota kallon shirye-shiryen mu na kan YouTube channel da ku garzaya. Ka danna subscribe, ki danna subscribe, ku danna karo. Masoyiya zan faɗa miki sirrukan da ke zuciya, ki so ni domin Allah kar ki bar ni in sha wuya. Ni ma cikin zuciya ta kai kaɗai nake ra'ayi, babu kai ci wanda yake zuci ba magani. Masoyiya ta ni ma ki san na ji da ke, ki san da cewa komai nawa duka kin mallake, ki zo mu je gonar baba da ke mu dan share ke, halin ki yayi min kin ga ko babu inda zan ba bike. Assalamu alaikum masoya. Ina ma abota kallon shirye-shiryen mu na kan YouTube channel da ku garzaya. Ka danna subscribe, ki danna subscribe, ku danna karoro. Ta haka ne da zarar mun tsora za ku samu shirye-shiryen mu masu ingantarwa. Masu kallon mu barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To masu kallo dai muna albashe kuma muna masu farin cikin sanar da ku cewa shirin nan naku mai masifar farin jini wanda kuka daɗe kuna dako kuma kuka jima kuna ta tambayoyi kala-kala game da wai yaushe za a ci gaba da haska dogon shirin nan mai suna labarina wanda ake haska shi a Arewa 24, wanda jama'a da dama ake ta tambayoyi tare da fama da tunanin cewa yaushe kamata yaushe za a dawo wannan ƙayataccen shiri mai suna labari na zango na 3. To a daidai wannan lokaci dai a madadin mai bada umarni kuma mashirin wannan shiri na labari na wato Malam Aminu Sera, muna tabbatar muku da cewa ƙwarai da gaske wannan shiri yana gab da zuwa, domin yanzu haka ina mai tabbatar muku an fara ɗaukan wannan ƙayataccen shiri mai suna labari na
zango na uku, wanda abin dai ba sai mun faɗa ba, aiki yana tafiya yadda ya kamata cikin ƙoshin lafiya kuma cikin lumana da zaman lafiya. Sannan kuma muna ta ƙayata wannan shiri ƙwarai da gaske. Hakan kuma muna ta muku albishir, wato wannan zango na uku na wannan shiri na LABARINA zai matuƙar ƙayatarwa ƙwarai da gaske fiye da ƙayatar da season 1 da season 2 yayi. To wannan season 3 insha Allahu zai ƙayatar muku da gasken gaske. Sannan kuma muna fata, muna neman addu'ar ku tare da fatan nasara, kamar yadda aka fara lafiya Allah ya sa a gama lafiya. Hakan dai muna ta ƙoƙarin ganin yadda muka tattara bayanan nan gabaki ɗaya domin mu ga mun kawo muku wannan ƙayataccen shiri a ƙanƙanin lokaci idan Allah ya so. Sannan kuma hakan dai masu kallo dai kada ku tafi kuma kada ku gudu, ku tsaya kyam a inda kuke, wanda za ku saurari ko in ce za ku kalli wani ƙayataccen shiri wanda ina mai tabbatar muku ƙwarai da gaske wannan shiri zai ƙayatar da ku ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ina fatan za ku kalli wannan shiri tun daga farkonsa har ƙarshensa. Za ku ji daɗi kuma za ku nemi ci gaba da bibiyar kallon wannan shirin idan har kun kalla. To, bara na yi ga 1, 2, 3. To masu kallo a yi kallo lafiya. Ta'addanci da muggan laifuka suka yawaita a wannan ƙasa ta Najeriya. Duk da cewa dai rugujewar masaƙu ce ta haifar da ƙaruwar aikata muggan laifuka ƙwarai da gaske. Ministan Noma na Najeriya Alhaji Muhammad Sambo na Nono ya bayyana cewa rugujewar kamfanonin saƙa 145 a Kaduna da Legas da Onisha da kuma sauran wurare ne ya haifar da ƙaruwar aikata muggan laifuka a ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ministan ya bayyana hakan ne lokacin da ya kai wa gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule wata ziyarar girmamawa a lafiya. Mutuwar masaƙu 145 a faɗin Najeriya musamman a Kaduna da Legas da Onisha da kuma raguwar buƙatar audugar da ake da ita ya haifar da aikata manyan laifuka. Masaƙu ne suka fi ɗaukar ma'aikata a faɗin ƙasar nan kafin su zo su durƙushe, wanda hakan ya janyo rufe kamfanonin da suke aikin saƙa. Talauci da kuma wahalar rayuwa da aka shiga sai ya haifar da ƙaruwar manyan laifuka, in ji na Nono. Ministan ya ce kamata ya yi Najeriya ta rungumi harkar noma domin ta iya ciyar da kanta da mutanenta. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta kama hodar koken da ta kai darajar naira biliyan 30 a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas. Ɗaya daga cikin kayan da aka kama ya kai nauyin kilomita 26.840, wanda shi ne abin da aka taɓa kamawa mafi girma a hannun mutum guda cikin shekara 15 a Najeriya. Hukumar ta wallafa wannan kamu ne a shafinta na Twitter, tana cewa wata mace ce mai shekara 33 ke da kayan. Da misalin ƙarfe 1:20 na ranar 27 ga watan Janairu aka kama wannan kaya a cikin fasinjojin jirgin Ethiopia wadda ta taso daga Sao Paulo na Brazil, wadda ake zargin mai gyaran gashi ce a Brazil ta amince cewa an taɓa aikin kawo waɗannan miyagun ƙwayoyi a kan naira miliyan 200. Ko da yake dai ta ƙi ta bayyana sunayen waɗanda suke aiki da ita, amma ta ce an ba ta umarnin cewa ta miƙa ƙwayoyin ga wani da waɗannan kayan sun tsallake za su kai
darajar naira biliyan 21, inji wani jami'in hukumar. Wata guda kenan tun bayan da Burtaniya ta fice daga ƙungiyar kwastam da kasuwar bai ɗaya ta ƙungiyar tarayyar Turai. 'Yan kwanaki kafin hakan, ɓangarori biyu sun cimma yarjejeniya ta ba da izinin kasuwanci ba tare da biyan haraji ba, amma yarjejeniyar ba ta yi wani tanadin a zo a gani ba game da kasuwanci tsakanin ƙasashen ba, sannan akwai sabbin tsare-tsaren shige da fice kayayyakin. Wakilin BBC ya ce da yawan harkokin kasuwanci sun fuskanci matsaloli, wasu ma sun yanke shawarar daina fitar da kayayyaki na ɗan wani lokaci. Babbar jam'iyyar adawa a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo za ta kaucewa zaben da za a gudanar cikin watan Maris, wanda shugaban Denis Sassou Nguesso zai sake tsayawa takara. Shugaban ɗaya ne daga cikin shugabannin da suka daɗe kan mulki a duniya, kasancewar ya shafe shekara 36 yana mulki. Sakataren babbar jam'iyyar adawa ya ce sun yanke shawarar ƙin gabatar da ɗan takara da kaucewa zaben. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na fama da matsalar tattalin arziki sakamakon faɗuwar farashi mai sanadin tasirin annobar cuta ta corona. To masu kallon mu dai, wannan shine takaitaccen rahoton namu a daidai wannan lokaci, sannan kuma kada ku manta kuna kallon wannan bidiyo ne a Magana Ɗaya TV, wanda suke zakulo muku labarai da dumudumin su, sannan kuma suke nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma kuma faɗakarwa, sannan wasu lokutan ma dai har da wa'azantarwa. Duk da hakan dai, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda zai ba ku dama da zarar mun ɗaura sabon aikinmu za ku gani a wayoyinku na hannu. Da wannan nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani sabon shirin. Wai ba zan sai tare ba. Shi ke sai tare kanshi. Ai ban ji ya matse ni ba. Ka matse ni in ran Allah barka da. Kaga da maka sani ka alwala saboda ka haɗi shawara mu. Ai na shafi akan rawan. Saki kai. Sai da saki ka cire mai mana. Ba ruwan kunya ba da lafiya. Kagan abin da ke nufi? Does it make sense? Does it make sense? Tukari ne aka wuri shi. Aka insist. Tukari ne aka wuri shi da ya tara. Ya riga ya tara. Kun dai kalla ko ba ruwa na fa. A to. Ai kana cire shi da bari mu koma. Na ji ki a rediyo ran nan. Baka mata magana ba to? Na mata magana, na buga waya na ce ya ake ciki. Ya magana abba ba dusa. Ya ana ce ya magana ku da Ibrahim Bala. Ta ce kai da shi wannan dan iska. A rediyo fa. To sai go ku da. Ya. Buzu. Buzu ana kwamshe jikin mafita.